yana na Fatima amaryan Sayyidi Ali kuma Sayyidi Ali angon na Fatima ma'asuma yana na Fatima amaryan Sayyidi Ali kuma Sayyidi Ali angon na Fatima ma'asuma ya mai gani da jiya alƙali ko kai kasan da ni ma'asuma na zo da baitukan wanda su san ka zahir da baɗi alugani na gobe alkiyama a cikin titan su sa da ni alawiya zo da baitukan yar manzo matan Imam Ali alawiya yana na Fatima amaryan Sayyidi Ali kuma Sayyidi Ali angon na Fatima ma'asuma Allah da do salati gun manzo na Muhammadi ma'asuma gatan na duniya da kiyama ya da Ahmadi alugani na baka Fatima sirikin Ali nabi jaddadi alawiya alihi sahabbai duka na saka jikin shi kirjina yana na Fatima amaryan Sayyidi Ali kuma Sayyidi Ali angon na Fatima ma'asuma lillahi wahidin kai ne dai masanin Imam Ali ma'asuma tana na Fatima yagun annabi mai tawakkali alugani na kama da alubaiti yayayen Sayyidi Ali alawiya Allah ka ɗaukakan alfarman darajar nabiyuna manzona yana na Fatima amaryan Sayyidi Ali kuma Sayyidi Ali angon na Fatima mata kuma maso ku ji tarihin na Fatima ma'asuma ita tsarkakakkiya ce ba ta laifi mukarrama alugani na kuma bata taɓa saba ma Aliyu bana na Fatima alawiya take a mata ba a taɓa manta ba mai kamar ta ma'asuma yana na Fatima amaryan Sayyidi Ali kuma Sayyidi Ali angon na Fatima tsaya ku jina na Fatima a wata rana da Sayyidi Ali ma'asincin Sayyidi Ali ya ƙare a gidansa adali alugani na Fatima ta kasa gaya ma Imam Ali alawiya sabida ladabi da biyayyen aure mukarrama ma'asuma yana na Fatima amaryan Sayyidi Ali kuma Sayyidi Ali angon na Fatima a auren na Fatima mala'ika ya sauka duniya ma'asuma ya zo gurin ma'aiki da faɗin Allah gwani ɗaya alugani na Rabbi ya ɗaura auren Ali da na Fatima alawiya Rabbi ya yi murmushi ran auren Ali Fatima ma'asuma yana na Fatima amaryan Sayyidi Ali kuma Sayyidi Ali angon na Fatima ranar aka yi bikin da ba a taɓa yi ba a duniya ma'asuma ranar aka yi adan da ba irinsa a wanga duniya alugani ranar aka yi walima don babu irin ta duniya
Alawiya an ɗauki garan ta ƙamshi na tashi mukarrama ma'asuma yana na Fatima amaryan sayyadi Ali kuma sayyadi Ali angon na Fatima ita ce amaryan da mujja a tarihi ya bayyana ma'asuma ita ce amaryan da duk darajanta ya zaga ko'ina algwanina ita ce mala'iku suka raka ta gidanta mumina alawiya ita ce ma'aiki ya kai ta gidan alisan na Fatima ma'asuma yana na Fatima amaryan sayyadi Ali kuma sayyadi Ali angon na Fatima ita na Fatima ta zauna da mijinta lafiya ladabi biyayya ba a yi kamar ta ba ma'asumiya har ma idan za ta ma almagana sai ta sunkuya mata ku dinga koyi da halin matar Imam Ali ma'asuma yana na Fatima amaryan sayyadi Ali kuma sayyadi Ali angon na Fatima ita ce uwar duniya da kiyama na Fatima ita ce uwar Hassan da Husainu na Fatima ita ce matan Imam Ali Sadauki ma'asumiya ita ce diyar wanda a kullum Annabi sai ya je gidan ta Karima yana na Fatima amaryan sayyadi Ali kuma sayyadi Ali angon na Fatima nan zana dakata ba dan na gama baitukanki ba ma'asuma yadda na faɗi kin zarce hakan mai garin Maka algwanina kuma sai da darajar ku ne bawa zai samu ɗaukaka alawiya almajirin ku ne Ashir dan Maryam a taimaka ma'asuma yana na Fatima amaryan sayyadi Ali kuma sayyadi Ali angon na Fatima yana na Fatima amaryan sayyadi Ali kuma sayyadi Ali angon na Fatima yana na Fatima amaryan sayyadi Ali kuma sayyadi Ali angon na Fatima yana na Fatima amaryan sayyadi Ali kuma sayyadi Ali angon na Fatima yana na Fatima amaryan sayyadi Ali kuma sayyadi Ali angon na Fatima